بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. بايا هكا يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم جمعة أبيو قبل رمضان شكرا تدبو إيد الريح كود أربعين ده كود باين هجرة وان ده ده شدا عشرين ده كود قبل أكو شكرا تدبو بيو ده عشرين ده أكو ميلادية إن ده ممكن شيء قبل ده كراتون القرآن ده تفسير إنسا ده قبلنا مثلا شيء na ATBU a nan birnin Bauchi. Idan ba manta ba, tayi mun karanta aya ta 102 cikin suratul Baqara. A cikin wannan aya, daga cikin darussan da muka koya a cikin ta, akwai magana dangane da sihiri, wanda muka ce a yau da yardar Allah za mu kebe darasin nan musamman, sai mu faɗaɗa bayani akan sihiri da nau'ukansa da kuma ilimomi dangane da neman kariya daga sihiri kafin ya same ka da kuma neman waraka idan an jarrabe ka da fadawa a cikinsa. To amma kafin mu shiga cikin darasin, zan yi amfani da wannan dama wajen kara bayani dangane da wasu tashoshi da da bamu ambata ba, ko kuma mun ambata amma bamu tabbatar da lokacin su ba wanda za su sa wannan karatu. Bayan na live stream wanda mutum zai iya bin mu kai tsaye daga shafin da aka bude wanda sunana yake kai, amma da karin followers a jiki, wanda shi mutum yana iya bi kai tsaye a irin wannan lokaci daga yanzu karfe 2 zuwa abin da ya sawaka kusan karfe 3 insha Allah, ko kuma na sauraron ranaku da ake yi da daddare karfe 9 zuwa 10 na dare, ko kuma daga bayan mutum ya gani idan ta hanyar internet ne a YouTube channel mai suna Al-Umda TV, sannan sauran kafofi kuma mu ambaci Sunna TV, lokacin Sunna TV karfe 5 zuwa 6 ne na safe a cikin kwanakin Ramadan da yardar Allah, 5 na safe zuwa karfe 6. Sannan Manara TV karfe 7 na yamma zuwa 8, karfe 7 na yamma. Sai kuma gidan radio na Globe FM a nan Bauchi, wanda sauran jihohi makwabta suke iya samu karfe 8 na safe zuwa karfe 8 na safe. Sai kuma Peace FM da yake Maiduguri karfe 9 na dare, karfe 9 zuwa 10 na dare in Allah ya so. Sanarwa ta gaba ita ce kowace shekara mukan karbi gudunmawa da taimako da tallafi da mutane suke iya bayarwa, ko na kuɗi, ko na kayan abinci, ko na sutura, wanda muke rabawa ga mabukata da marayu da sauran waɗanda suka cancanta a basu. To mun yi wa abun kyakkyawan tsari a yanzu ta yadda muka buɗe account, corporate account, wanda zai rinƙa yin aiki na hidima irin wannan a cikin shekara gaba ɗaya, ba kawai sai Ramadan ba, amma daga kan wannan Ramadan ɗin a yau za mu buɗe wannan asusu da kuma wata ƙungiya da muka buɗe wadda muka sa mata suna Yalwa Da'wa Al-Waqaf Foundation, wata cibiya ce da yardar Allah za mu haɗu da sauran 'yan uwan da muka
kafa wannan kungiya da su wajen karbar da kuma jibintar karbar tallafi da kuma taimakawa waɗanda suka cancanta kuma mabukata da yardar Allah gurgudun abinda Allah ya sa muke da shi gurgudun abinda zamu iya bawa waɗanda suka cancanta na daga kudade na zakka da kuma waqafi da kuma tallafi ga marayu da marasa lafiya daukan nauyin jinyar su a asibitoci da kuma sauran mabukata mutane gurgudun abinda Allah ya sa muka samu gurgudun abinda zamu raba ko mu isar da shi zuwa ga waɗanda suka cancanta da tsarin da muke yi kai tsaye ne abinda Allah ya sa wani ya bayar to amma yanzu da yake muna so mu fadada abun shi yasa muka kafa shi a matsayin wannan kungiya sai zama har da harkoki na da'awa da zuwa wa'azi da kuma hada karfi da karfe da waɗansu kungiyoyi musamman waɗanda suke da alaka da kula da da'awar waɗansu mabiya addinai zuwa addinin musulunci da kuma kula da sabbin musulunta duk wannan yana cikin abin da zamu yi wanda muke bukatar mu samu kuɗi da kayan aiki muna da bukatar da yardar Allah mu samu mota ta zuwa wa'azi zuwa kauyuka da garuruwa mu samu kuma kayayyakin aiki kaman kayan sauti da kuma sauran abubuwan da irin wannan aiki zai bukata na daga jari na kuɗi da daukan nauyin waɗanda idan Allah ya sa sun karɓi musulunci za a taimaka musu ko a dauki nauyin waɗanda za su je suna karantar da su da dai dukan abin da da'awa take bukata duk insha Allah a karkashin wannan asusu ne wanda mun riga mun yi masa register da CAC kuma mun kafa masa board of trustees wanda ni insha Allah ni zan jagoranta saboda haka duk wanda Allah ya sa yake da niyan sa jari a cikin wannan asusu da zai fasa a ranar kiyama yana iya neman mu kai tsaye ta hanyar bada abin da yake da shi na kayayyakin da za su iya amfani a wannan bangare wanda ya shafi kayan abinci da sutura da abun hawa da sauransu sannan kuma wanda zai taimaka da kuɗi kai tsaye yana iya turawa ta cikin wannan asusu da yake da sunan wannan kungiyar Yalwa Da'wa and Waqf Foundation wanda muka bude asusun a bankin Jaiz wanda ke da lamba kamar haka 00134 83610 00134 83610 00134 83610 ya zuwa yanzu babu komai a cikin asusun don haka kar mutane su fara biyo ne suna cewa ina rabon da aka turo domin su idan Allah ya sa an turo duk abin da ya shiga mimma kallam minhu aw kathur za ku gani kuma komai da muke yi da yardar Allah za mu rinka fitar da shi da rahoto daga lokaci zuwa lokaci na iya abin da muka samu da abin da muka yi ba tare da kuma mun fitar da sirrin wanda muka ba su sai mun sa shi a hoto ba amma dai iya abin da muka kashe da kuma contact din mabukata da muke da shi duk yardar Allah abin da Allah ya sa muka samu shine abin da zamu yi Allah ya taimake mu kuma ya sa mu hada karfi da duk waɗanda suke da hali wajen wannan aikin alkhairi yanzu za mu shiga cikin karatun mu da yardar Allah za a sake karanta mana ayar ta jiya sannan sai mu karasa ta a matsayin fa'idojin da suke ciki wattaba'u ma tatlu shayatin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نعم واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا
كفروا يعلمون الناس السحر ركك الراء يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت أعد القراءة وبالوقف على السحر ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله نعم ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق نعم ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون نعم ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير نعم لو كانوا يعلمون الله يا البركة وانا آية دمك جي jiya mun fassara ta sannan kuma mun faɗi fa'idojin da ke ciki abinda zamu cika da shi ne daga fa'idojin da waɗannan ayoyi suke kunshe da shi shine abinda Allah ya faɗa a ƙarshe dukkan abinda muka faɗa na abinda sihiri ke kaiwa gare shi na kafircin da zai aukar da mai yin sa a ciki fadin rahamar Allah har yanzu bata manta da mai sihiri da wanda yasa akai sihiri ba idan yana so ya tuba ya gyara halinsa shi yasa Allah yace walau annahum amanu wattaqu su wadanda suka aikata sihiri da wadanda suka koya da wadanda suka koyar yu'allimuna an-nasa sihir da wadanda suka koya fayata'allamuna da wadanda suke aikatawa yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji dukkansu Allah yace walau annahum amanu da za su yi imani su gyara aqidar su da imanin su da tauhidin su ga Allah wattaqau su ji tsoron Allah su maida al'amarin su ga Allah su kiyaye dokokin Allah lamathubatun min indillahi khair lada da rabon da za su samu a wurin Allah yafi musu alheri yafi musu yawa sama da abin da za su samu wanda bai taka kara ya karya ba daga cikin sihiri wannan ya nuna mana yadda Allah madaukakin sarki ke bude kofar sa ta tuba kuma baya kulle ta komai girman laifin bawa dukkan waɗanda suke aikata sihiri ko suka aikata a baya in dai sun tuba tuba na gaskiya Allah zai karbi tuban su shi yasa Allah yace da a ce za su yi imani su yi takawa to lalle ladan da ke wurin Allah da yafi musu alheri Allah madaukakin sarki ya nuna mana mafi girman laifi da mutum zai yi na kafirci ko ya shiga wani addini ba musulunci ba idan ya tuba Allah zai yafe masa ballanta na musulmi ya aikata laifi qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwalin Allah ce ka ce wa kafirai ma wadanda basu musulunta ba da za su bar kafirci su musulunta Allah zai gafarta musu duk abin da suka yi a baya na kafirci haka kuma yahudawa da za su tuba su bar yahudanci da duk abin da muka faɗa na munanan ayyuka da aqidoji da yahudawa suke da shi da za su tuba Allah zai karbi tuban su walau
أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولا أدخلناهم جنات النعيم ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لا أكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم ألا تدعتي أهل الكتاب ذا ستوبة سوي إيمان سوي تقوى ألا تسيمون غابر تاموس دكان زنوبان haka kuma kiristoci da rasu tuba su karbi addinin musulunci duk abin da suka yi na shirka da hada Allah da wani da cewa Allah yana da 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 cewa wato da cewa da kristoci ke yi Allah uku ne duk wannan inda za su tuba Allah zai yafe musu dukkan laifukan nan laqad kafara alladhina qalu inna allaha thalithu thalatha wama min ilahin illa ilahu wahid wa illam yantahu amma yaqulun layamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim sai Allah ce afala yatubuna ila allahi wa yastaghfiruna shin su ba za su tuba ba zuwa ga Allah kuma su nemi gafararsa wallahu ghafurur rahim Allah mai gafara ne kuma mai jin kai wanda ya nuna cewa ko wani addini kake yi in dai ka tuba ka karbi kalmar shahada kai imani Allah zai gafarta maka to ballantan kuma sauran laifuka a cikin musulunci walladheena la yad'una ma'allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adab yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات الله يجي كو شركا متوم yake yi ko zina mutum yake yi ko kisan kai mutum yake yi ballanta na sauran laifuka da basu kai haka girma ba in dai mutum ya tuba yayi imani ya gyara halayensa to Allah zai karbi tubansa kuma Allah zai canza munanan su dawo kyawawa wa kana Allahu ghafurur rahima don haka wannan ya nuna kofar Allah a bude take ta tuba Allah ubangiji ya yafe mana gaba daya wannan aya jigon abinda ta karantar shine sihiri kuma sihiri kafirci abinda ake nufi da as-sihr a larabci shine ma khafiyat haqiqatuhu wato sihir da larabci shine ma'anar abin da yake boye abin da aka lullube ka kasa gane asalin sa ya maka dodori do ya nuna maka wani abu alhali haqiqanin sa ba abin da kake gani bane to amma istilahin malamai a shari'a shine wasu kulle kulle da wadansu hade hade da masu shi ke yi wadanda suke amfani da tofi ko wadansu athar da za a hada domin su tasiri akan zuciya ko gangan jiki na dan adam Ibn Qudama al-Maqdis yace sihiri yana yin aiki da yin tasiri wajen sa cuta ko mutuwa ko kuma wato yayi tasiri a cikin zuciya wajen sa kaso abinda baka so ko sa kaso abinda baka so ko kin abinda kake so sihiri gaskiya ne kuma sihiri tsohon san tsohuwar sana'a ce wanda tun zamanin mutanen baya ba kawai zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko lokacin jahiliya aka fara sihiri ba wannan ayar da muka ji tayi magana akan wattaba'u ma tatulu shayatin kaga yahudawa ne suka yi sihiri tun kafin su kuma zamanin Annabi Musa ma an yi sihiri saboda su waɗannan sun zo ne bayan Annabi Musa da aka yi magana akan Annabi Sulaiman anan ba ta tulu shayatin ala mulki Sulaiman ai Annabi Sulaiman ya zo bayan Annabi Musa ne a zamanin Annabi Musa an yi sihiri kafin zamanin Annabi Musa ma an yi sihiri alqur'ani ya ba mu labari akan tun zamanin farko farko ma zamanin samudawa sun ce wa annabin su Annabi Salihu sun ce inna ma anta minal musahhari sihiri akai maka ashe tun da akwai masu sihiri yana daga cikin mafi tsufar sana'a da aka saba wa Allah da ita aka kuma cutar da dan adam da ita a bayan kasa
kuma har yanzu kasuwar sihiri tana ci kuma tana ƙara bunƙasa kuma ana samun sihiri bayan na gargajiya ana samun tsare-tsaren sihiri ma irin na zamani yanzu ya zama ma da yawa daga cikin abubuwan da suka shafi rayuwar dan adam galibin su ba sa tafiya sai da kasuwar sihiri a cikin sa harkar da ta shafi gudanarwa ta tattalin arziki a duniya a yanzu da yawa daga cikin manya-manyan mawadata suna da hannu a cikin syndicates na sihiri da tsafe-tsafe da yawa daga cikin manya-manyan masu gudanar da duniya a harkar siyasa na kasashe ko na kasa da kasa suna da hannu dumu-dumu a cikin harkar sihiri da tsafe-tsafe haka kuma harkar da ta shafi zamantakewa ta mutane musamman kuma institution din aure da soyayya ko kiyayya sihiri yana taka rawar gani a ciki sannan kuma sauran abubuwa na hulɗa tsakanin mutane da mutane musamman tsakanin dangi da dangi ko a tsakanin family daya ko a tsakanin mutanen gari ko unguwa ko makwabta ko a tsakanin waɗanda suka haɗu tare saboda sana'a daya sihiri har yanzu yana cin kasuwa a tsakanin mutane wanda yana ɗaya daga cikin mafi girman makami da ake cutarwa da shi saboda shi baka gani a zahiri mutum ba bindiga zai dauko ya ce zai harbe ka ba balle a kama shi mutum ba makami ya dauko ba ba wani ya aika zuwa gare ka aje a maka barazana ko takalma ba ballantana a samu hujja ko evidence za a bayar a gaban shari'a a cikin shi ya cutar da kai ba wanda ya ganshi sai dai kawai a ga wane yana tsukewa a ga wane yana tsotsewa a ga wane yana kanjamewa a ga wane yana talaucewa a ga wane yayi gobara a ga wane ya gabu da ciwo kaza a ga wane ya fadi ya mutu ba dalili duk irin wannan yana daga cikin aikace-aikacen sihiri da masihirta ke yi wanda kuma yake zama cin kasuwa da manya-manyan shedanu suke samun dama a tsakanin dan adam da dan adam malamai suka ce kamar yadda tauhidi yake zama alaka tsakanin bawa da ubangiji haka sihiri yake zama babbar alaka tsakanin mutane da shedan babu wata hanya da shedan yafi samun damar bautar da dan adam kamar ta hanyar sihiri Allah ubangiji ya tsare mu sihiri kuma ɗaya daga cikin jarabawa ce ta Allah da take iya samun kowa kowa sihiri yana iya kama shi sai dai wanda Allah ya tsare shi kamar yadda ciwo ne yana iya kama kowa kuma kowace irin cuta sai wanda Allah ya kare haka sihiri yana iya kama kowa shi yasa sihiri ya kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan babbar magana ce Imam al-Bukhari da Muslim duka sun ruwaito daga nana Aisha inda ta bada cikakken labari akan yadda aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri kuma sihirin ya kama shi kuma yayi cutar da aka kasa gane gaban sa balle bayan sa shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa gane wani magani zai sha wace jinya zai yi shi bai san me ya same shi ba tace sai kawai ya wayi gari sai ya ce an yi kaza kuma ba a yi ba sai an yi abu kaza da shi sai ya ce shi ba da shi aka yi ba tace yana manta komai a duniya in banda alqur'ani da safa kawai sai tashi ya ɗebi ruwa ya ce zai yi wanka tace na me ya ce janaba nake da shi tace wace janaba kuma ko kuma ya manta yana da janabar ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna ya shiru baya cin abinci baya sha yana ramewa kuma gashin sa rinka duddunkulewa yana koilin kamar mai rege wannan abu duka tasirin sihiri ne in ka ganshi ya canza Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wata da watanni a cikin wannan hali abin tausayi shi da kansa wata rana yace ka ya Allah ka nuna mun me yake damuna mana ya Allah ka bayyana mun wannan ciwon sai da ya kwanta yana bacci sai Allah ya turo masa mala'ika Jibril sai zai tsaya ta kansa mala'ika Mika'il abokin aikin sa kuma ya tsaya ta kafarsa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji na kafar yana tambayar na kai yace me ya samu wannan ne sai ce ai an masa sambu ne ai tsafi akai masa to waye masa ai wani ne sunan sa Labid ibn al-Asam ta yayi ai an dauki warin gashin sa ne da kuma tsohon matsefin kansa da shi aka hada to ya aka yi ai an samu wani danko ne sai aka duddunkule sai aka yi kamar hoton mutum mutumin sa sai aka kawo allurai sai aka caka
sai aka wannan kumbin da wannan gashin sai aka hada a ciki sai aka sossoka alluran guda 11 sai aka dauki wannan danko sai aka je da shi wata babbar rijiya tsohuwar rijiyar da an daina amfani da ita a Madina aka je can karkashin rijiyar aka samu wani babban dutse a karkashin rijiyar aka daga dutsen sai aka sa dankon a karkashi aka danne don Allah wa ya san an yi sihirin wa ya san da me aka yi wa ya san a ina aka binne wa ya san in ya je rijiyar ta ina zai samu haka ake yin aljani ne za a sa duk zai je shiga cikin nan ya je wannan abu kai kuma ba ganin sa kake ba innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu shi yasa wani malami yake cewa shi yana ganin kamar kashi 80 kashi 70 zuwa 80 cikin 100 na abin da ke samun bayin Allah da basu san dalilin sa ba sihiri ne wallahi sihiri gaskiya ne haka kawai mutum yana lafiya kaga ya kamu da wata cuta a je a gama bincike ba a samu ba duk abin da likita zai yi na zahiri ya gano shi mutum yana ji amma kuma an ce ba komai ko a je a ce kana da ciwo kaza a jikinka an sa maka ciwon amma kai kuma baka san ta ina ka dauka ba ko kuma mutum yana cikin wata sana'a kawai ya samu wani cikas a cikin sana'ar kaga yayi wani targade shikenan ya fadi kenan ko mutum yana kasuwa yana da jarin sa lokaci daya sai kaga ya kare Allah kullum daga mutane yake yi Allah baya wa mutane sharri amma in kaga sharri tsakanin dan adam da dan adam Allah baya yi wa mutane sharri bi yadihil khair wa huwa ala kulli shay'in qadir amma zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas aikin mutane ne yake jawo wannan barnar kaga mutum da matarsa suna zaman lafiya haka kawai sai abuwa su wargaje kaga mutum haka kawai kaga yana tsanar wata ko wani ba tare da ya masa laifin komai ba kaga mutum da dangin sa ya gudu ya bar su ko ya daina musu duk wani alheri an raba shi da su ne wannan shine tasirin sihiri kaga mutum yana aiki an kawo wani abu na laifin wasu an damkara masa an kore shi a aiki kaga mutum yana makaranta ba abin da ya faru da shi ya zo rubuta jarabawa ya gama karatu ya zo rubuta jarabawa sai duk komai ya watsi ko ya rubuta daidai amma ya fadi ya sake yi ya fadi ya rasa me yasa ya fadi ko malamin aka bashi ya rubuta tayu ba zai rubuta sama da abin da ya rubuta ba amma sai ga ya fadi za a turo aljani ya zai cire takardar san sai ya sa wani da ba abin da ba a yi ta hanyar sihiri da aljani ibn al-qayyim a cikin aqidatul nawawi yake cewa waɗansu suna gani wai sihiri ba gaskiya bane yace waɗannan wasa suke aqidar mu'tazila shine suke gani wai sihiri ba gaskiya bane wallahi sihiri gaskiya ne Allah ba zai faɗi labarin abinda ba gaskiya ba a cikin alqur'ani Allah kuma ba zai ce an yi yayi kuma yace yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi kuma kace ba gaskiya bane sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zai zama ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim kuma kace wannan ba gaskiya bane ba ayi wa manzon Allah ba har yake cewa waɗansu sai su ga kamar wai aibantawa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce an masa sihiri wasu za su yi saboda jahilci wasu kuma saboda rashin fahimta wasu kuma kuskure ne domin kowane mujtahidi ana iya samu yayin kuskure wannan shine ra'ayin malamin mu ubanmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Allah ya ji kansa da gafara shi na da ra'ayin cewa wannan hadisi bai inganta ba yanda za a yi a ce an yi wa manzon Allah sihiri yace wanda yace haka ma a nemi ya tuba in baka ba yayi riddan wannan kuskuren fahimta ne saboda karanta waɗansu abubuwa na mu'tazilawa zai iya sa mutum ya yi tasiri sai su ja shi sai mutum ya dauka cewa ta yaya da girman annabi da darajarsa za a ce Allah ya bari wani kazabi ya zo ya tuge shiga jikin sa har ya masa sihiri ba haka bane jarabawa ce ta Allah idan Allah ya tashi yana sa jarabawa sa kowa ibnu al-qayyim yace idan ka ce haka to me yasa manzo Allah yake rashin lafiya idan ka ce haka me yasa aka sa masa dafi a cikin abinci kuma ya kama shi har yana cutar ajali yace ban gushe ba ina jin wannan dafin da aka sa mun a cikin nama nace a Khaibar har yanzu yana cikin abin da ya zama annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi da shi me yasa ya tasiri a kansa saboda Allah ya ce wa ma hum bidarri nabihi min ahadin illa bi idnillah kuma idan Allah yana so ya nuna wa mutane aya sai Allah ya sa a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don
kai ma ka shafa wa kanka ruwan sanyi in har ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai fa kuma don saboda hikima ce ta Allah ya za a nuna mana yanda ake maganin sa sai ya samu annabi sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya masa magani da alqur'ani sai ba a sake samun dama akan sa ba kai ma sai kai maganin sai zama nan gaba ba zai taba samun ka ba shi yasa Allah ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama shine wanda jarabawa ta fara fadawa akan sa jama'a mun fahimta jikin jikinka sai ya sa maka ko ya shiga cikin kokolwarka jijiyoyinka wadanda suke kunshe da wato zuciya take pumping injinin da zai bada information akan abu kaza sai ya shiga sai distorting information din sai baka wani abu daban ai idan kaga fari idonka ne ya gani sai kokolwarka sai ta fassara maka fari sai ka gane idan kaga baki sai kokolwarka sai ta interpreting baki to idan shedan ya shiga ciki sai ya juya maka farin sai kaga baki sai ya juya maka dutse da da kake gane dutse ne sai ya zama maka belbala sai kaga dutse ya tashi sai ga belbala ce ta tashi ana fahimta don haka shedan zai iya shiga cikin kokolwarka sai ya shiga cikin jijiyar da take kunshe da information din da idan kaga abu kaza kaza yake baka sai ya juya maka shi sai ya zama wani abu daban sai Allah kuma ya sa hakan ya iya faruwa saboda kaddara ta Allah na cewa alkhairu wal sharru duka Allah ne yake Allah da kaddaran Allah ne yake iya faruwa ina fata an fahimta don haka ba abun mamaki bane wannan wannan irin sihirin shine irin sihirin da aka yi a zamanin annabi Musa alaihi salam lokacin da fir'auna yace da mutanansa ay yace a nemo masa wa qala fir'aunu tuni bi kulli sahirin alim yace aka masa masihirta domin su kure annabi Musa saboda ya san yanda karfin sihiri yake suka zo suka jefar da sandunan su kawai sai sandunan nan sai Allah ya ce yuhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a sai aka juya wa annabi Musa kokolwar sa sai ya rinka sai ya ga suna motsi kamar maciji Allah ya ce fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa annabi Musa sai ya razana idan sihiri zai iya tasiri aljani ya shiga ya sa annabi Musa ya rika ganin igiya ta zama maciji kai ba za ka iya juya kokolwarka ka ga abu kaza ya zama ba abu kaza ba ina fata an fahimta wannan shine sihirul takhayyul sihiri na biyu shine as-sihrul mu'athir shine sihirin da yake tasiri ya shiga cikin jiki wannan a kokolwa kadai yake at-takhayyul amma wannan shine wanda zai shiga cikin jiki irin wannan shine sihirin da Allah ya magana a cikin wannan aya da muka karanta fayata'allamuna minhum suna koyon wani irin sihirin da shine almu'athir wanda ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji wanda zai iya raba tsakanin miji da matarsa kaga wannan ba takhayyul bane da gaske ne har ya zama an raba aure an raba zumunta an raba alaka saboda sihiri da tasirin sa irin wannan sihiri shine irin wanda Allah ya magana akan sa cikin wa min sharrin nafathati fil 'uqad sharrin masu tofi a cikin kulle kulle ɗaya daga cikin hanya na sihiri al-mu'athir shine a kawo waɗansu igiyoyi da za a hada da waɗansu kulumboto sai a kukkula sai a tofa wani abu na waɗansu sunayen aljannun da su za su yi aikin ko kuma waɗansu kulumboton da shine wanda aljannin yake so ayi haka sai ya sa shi kuma ya baka aikin shikenan sai ya shiga jikin dan adam sai ya masa abin da zai masa sai kaga an zo an kawo sai a yi shi hanyoyin da ake yin as-sihrul mu'athir suna da nau'i guda uku akwai as-sihrul abyad akwai as-sihrul aswad akwai as-sihrul ahmar as-sihrul abyad shine farin sihiri shine wanda zai sa ayi abu mai kyau mutum yana neman wani abu ya rasa mai kyau sai ayi sihiri sai ya samu an fahimta ko mutum yana neman wato waraka daga ciwo sai a bi ta hanyar sihiri sai ya warke wannan shi sihirul abyad as-sihrul aswad shine baki mutum yana lafiya a sa yayi ciwo mutum yana arziki a sa yayi talauci mutum yana fafutukan neman wani abu na siyasa a sa ya faɗi alhali yana da goyon bayan da zai iya samu wannan shine al-aswad sannan akwai kuma al-ahmar shine ja shi yafi komi tsanani kuma yana daga cikin wanda yafi kowanne cin kasuwa a sihiri irin na zamanin yanzu wanda shi ana iya duka biyun ana iya abyad ana iya aswad a lokaci guda shine al-ahmar multi purpose wato sorcery kenan
shine wanda yake iya ko meye kake so a maka za a maka. Amma akwai bokayen da shi in mai kyau ne kake so sai ya iya maka, in yazo yin mummuna ba zai iya ba. Wannan shine as-sahirul abyad. Akwai wanda shi sai mummuna dan gobe da nisa kenan, shi sai ya iya maka mummuna, shine as-sahirul aswad. To akwai kuma al-ahmar ja kenan, ayi bakin, ayi farin, ayi kuma kowane iri. Allah ka raba mu da su. Hanyoyin da ake yin sihiri na ɗaya daga cikin waɗannan guda ukun ko kuma na ƙarshe al-ahmar ɗinnan hanya hudu ne. Akwai as-sihirul hawa'i, akwai as-sihirul ma'i, akwai as-sihirul nari, akwai kuma as-sihirul turabi. Al-hawa'i shine wanda ake a cikin iska, shi za a yi ne sai a watsa a cikin iska sai ya zama irin abinda zai sa ko mutum ya rika jin abinda ba shi yake so ya ji ba, ko a rika nuna masa ya ga abinda ba shi yake so ya gani ba, ya yi ta gane-gane ko jeje. Wannan ta cikin iska ake watsa shi, shine al-hawa'i. An fahimta? Akwai kuma al-ma'i, irin wanda ake yi a cikin ruwa wanda za a kulla sai a jefa ruwa. Irin wanda za a yi na iska shine wanda za a tofa kawai a sake shi a cikin iska, ko kuma irin wanda ake ba wa tsuntsaye su tashi da shi su yawo da shi a cikin sama, ko wanda za a kulla a sa akan bishiya ya zama iska tana hurawa. Alma'i shine wanda za a jefa a ruwa, ko a sa a randa, ko a jefa a rijiya, ko a je teku a jefa. Irin wanda aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'i kenan. Ina fata an fahimta. Akwai kuma annari, wanda za a sa a wuta, ko a jefa a cikin wuta, ko kuma a sa a kusa da wuta. Akwai irin wannan da za a yi a zo a kara a jikin wuta, sai kawai mutum a cikin jikinsa ya rinka jin kuna, ashe abinda aka ɗauka na kuruwansa aka sa a can shine aka sa a kusa da wuta, ya rasa ta ina yake jin wannan zafin. Ai ta magani a je Bature duk ya gama auna-aunansa bai ga komi ba, yana can kusa da wuta shi bai sani ba. Akwai kuma at-turabi, shine wanda ya fi yawa, shine na cikin ƙasa, wanda za a tona rabi a binne, ko a je kan titi a sa. Wallahi ana iya sihiri sai a samu sai daidai ana aikin wata kwalta, ko ana aikin wata gada, sai a je can ƙarƙashin ramin da wasu suka tona, kawai wani ya je ba a sani ba, kawai sai ya jefa sai ya rufe, sai a zo a yi kwalta a rufe kai, don Allah yaushe za a gano balle a ciro. Ko a sa shedan masu ninkaya a cikin ƙasa, ya shiga can cikin ƙasa ya yi tafiyan kilomita 100 a cikin ƙasa, sai ya je ya sa a ciki, sai ya rufe, sai ya dawo. Wannan shine at-turabi. Mai saukin daga ciki shine wanda za a zo gindin gadonka a ɗanɗaga sai a sa, ko daidai inda amarya za ta wuce sai a sa, sai a rufe. In ta taka ta shiga an kama ta kenan, ba za ta sake fita daga wannan gidan ba, ko ba ta so. Allah ya ga ta malam. Ta yaya ake gane idan mutum yana da, wato ta yaya ake gane mai sihiri? Waɗanda suke yin sihiri, tunda galibi ba wurin aljanin zaka je ba, wurin mutum zaka je. Yanda ake gane mai sihiri ko mutum boka ne sihiri zai yi, ba malami bane, ko da an ce malam ne, kuma ko da kaga waɗansu sun je akan suna so a yi musu addu'a su samu kaza, amma kai kuma ka gane cewa wannan ba addu'a zai yi ba, tsafi zai yi don a samu, ko abyad din don a samu, ko aswad don a rasa. Na ɗaya shine a gaina in zai yi addu'a akan wani sai ce me sunan mamansa. Ai in za ka yi addu'a kana ce Allah ka yi wa wani abu kaza, ba dole sai ka tambayi suna ba, amma ka ji ya tambayi mutum da uwarsa, to alama ce ta cewa sihiri zai yi. Ana gane shi ta hanyar ya ce a kawo masa wani abu da ya taba jikin mutumin, ko rigarsa, ko hularsa, ko warin takalmi, ko safa, ko matsefi, ko wani abu da yake taba jikinsa a kawo masa, ko kuma a kawo masa wani bangare na jikin, ko gashi, ko farce, ko menene, ko a samu a tari guminsa a kawo masa. Yana daga ciki shine ya ce a yi yanka, a ce sharaɗin nasara shine a yi yanka, ko kuma ya faɗi wani abin da za a yanka wanda yake da wahalar samu,
ko yace a je a nemo maka hanjin tururuwa amma kananan hanjin banda babban hanjin aljani zai iya nemowa kai in zaka iya ka nemo in ba zaka bi sai ka bada kudi a nemo kuma da gaske ne da shi za a hada shi yasa yanda zai samu ko kuma mutum yace abun nan ko ya bada ko yace a yanka ko da abu na halal ne yace a yanka akuya ko kaza amma sai yace a dauki jinin da aka yanka a shafa masa a wuri kaza na ciwon da aka nema wannan tsafi ba maganin Allah da annabi bane ko kuma a yi rubutu amma a rubuta wani abu na shirme abinda ba za ka iya karanta ba kaga an rubuta wani abu an ja layi ya hadu da wancan a ja wani rumus a hada da nan a rubuta wani abu mai kama da kafar agwagwa a zana wani abu ka kasa gane ba zai iya karantuwa ba wannan alama ce ta cewa tsafi ko kuma a yi amfani da rubutun alqur'ani amma sai kaga an ce a hada shi da wani abu na haram ko a rubuta a ce da jini alqur'ani ko a ce in an rubuta a dunkule a jefa a shadda ko a ce in an rubuta takardar a tauna a cinye wannan duka alama ce ta cewa tsafi ake so a yi ba ana so a yi amfani da alqur'ani a hanyar da ta dace bane ko kuma in ka jojin mutum ka ji yana waɗansu maganganun da kai baka gane ba da wani yare yake magana kai baka san yarensa amma ka ji yana faɗan waɗansu abubuwa na surkulle yana magana da aljanu ne ko kuma wani karatu ba irin na karatun Allah ba irin na karatun manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam alama ce ta cewa boka ne ko a baka wani abu a ce ka je ka binne ko kuma mutum ya kazo wurin sa kai ne ka zo neman magani sai ya ce maka ka zo neman kaza ne kuma kaza kaza ne ke damun ka ko ba haka bane ka ce cap haka ne to kaga jin wannan kawai kai ma ka sani ko kuma kaga malami an ce malami ne amma sai kaga fasiki ne an ce malami ne mai addu'a kin je wurin sa kuma yace ai maganin ba zai ci ba sai ya kwanta da ke wannan da gani ka tabbatar da cewa boka ne ko kuma kaga malami ne an ce malami amma baya sallah ko malami ne ya sa kayan malamai amma abuwa na fasikanci duka yana yi to wannan alama ce cewa ba malam bane boka ne ko da ya sa uniform din malamai ba ta uniform ake gane malami ba ta hanyar kulawarsa da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shari'ar musulunci duk wanda ya aikata sihiri hukuncin sa kisa ne idan aka kama su kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da na taɓa faɗa a zaria yana ɗaya daga cikin abin da ya dace hukumomin shari'a na jihohi su kula da shi saboda yadda wannan abin yake tsananin yin tasiri akan al'amura na yau da kullum na mutane na cutar dukkan bokaye da matsafa ya kamata hukumomin shari'a su sa a kamo su ai prosecuting din su a kotunan musulunci kuma a yanke musu hukuncin kisa wanda ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don in ba kashe su ba abin da ya dace da su na uku ba wa'azi za su ji ba su ma yi imani da Allah ba dama ba gargadi za su ji ba tausayi suke ji ba kullum kana gani suna jin dadi ne suna walwala idan an ce wane ya mutu ko wane cikin sa ya kumbura kowa ne an je asibiti an gagara kowa ne an fita da shi kowa ne an yi kaza kowa ne ya fadi a kaza wannan shine abin da suke yi kullum waɗannan mutane ba su da wani aiki da ya dace a kansu sai dai a kashe su hadisi ya tabbata daga jundubul khair kamar da yake cikin sunan cewa ya zo daga tafiya sai ya samu wasu daga cikin a zamanin khalifancin Abu Umayya Banu Umayya sai samu an zauna a fada ga wani mutum ya zo a gaban sarakuna ya zo ana tarawa a dandali sai ya kama kan mutum sai ya fille sai ya rike kan sai a ga mutum yana tsaye kuma gangan jiki a can sai ya yi rawa ya yi rawa sai ya dawo sai ya dora sai yana faɗan sunan Allah yace innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun sai ya ga mutum ya dawo fa yakun sai ana ce subhanallah hadha yuhyi wa yumitu bi idnillah kaga wani kamar annabi Isa kaga yayo dare su ko wannan sahabi yazo ya ga wannan abun yace cak wannan haka ya kwashi imanin mutane sai ya koma don gobe ma za a ci gaba aka ce ka dan kuka gani sai je yayi sallah ya roki Allah yace Allah ka taimake ni da yazo fitowa gobe da safe za a zo dandali sai ya kawo takobin sa ya rataya a baya yana zuwa shi kansa wannan din yayi kirari kafin ya karanta kun fa yakunu sai fille masa kai sai kan ya fadi sai ce ahi nafsaka dauki kanka ka dora mana ana shuruwa sai taro ya watsi sai ya ce musu wallahi naji manzon Allah
صلى الله عليه وسلم ياتي حد الساحر ضربه بالسيف hukuncin mai sihiri matsafi shine a cire kansa da takobi shi yasa ne haka kenan kallo ya kare fa magana ta kare dama duk ƙarya ce kana hadisi ya tabbata cikin sahih al-bukhari daga umar dan khattab cewa umar dan khattab ya rubuta wasiqu zuwa ga lokacin da matsafa suka fara cin kasuwa ya rubuta wa kowanne daga cikin gwamnonin sa yace uktulu kullu sahirin wa sahira duk wanda kuka kama shi da tsafi ku kashe shi tun kafin ma labarin ya zo gare ni shi yasa a zamanin sa an kakkashe matsafa da yawa sannan ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ummu salama ta kama wata wanda take mata aiki a gida ta je wajen boka ta je ta kawo wani abu na tsafi domin ta sa mata ta ana kama ta tace a je a kashe ta haka haddin mai sihiri shine kisa kadai kuma in ba wannan akai ba wallahi ba za a daina wannan sihirin ba amma su masu yi kowa ya san su idan akai maka ne ba za a san wayayi ba amma masu yi kowa ya san su a kawo su duka a kashe su za mu samu sa'ida da yardar Allah sai gaba ta gaba ita ce kai yanzu a matsayinka na bawon Allah mumini kana jin tsoron wannan sharri kar ya same ka menene hanyoyin da zaka magance kanka kai wa kanka rigakafi kar ya same ka hanya ta farko ita ce karfin imani da tawakkali ga Allah wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu riko da addinin Allah ihfazillaha yahfazka don Allah ya ce wa ma hum bidarrin bihi min ahadin illa bi idnillah ba sa iya cutar da kowa sai da izinin Allah don haka idan ka dogara ga Allah za su turo Allah kuma sai tare so nawa Allah yake tare wa bayinsa kul man yaklaukum bil laili wan nahari minar rahman wa ke tare muku fada dare da rana in ba Allah ba kuma saboda duk mai sihiri mabarnaci ne kai kuma an karike hanyar Allah kai mai gyara ne Allah ko ya ce wala yuflihu sahib haythu ata mai sihiri ba zai taba cin nasara ba duk ta inda ya fito wannan shine abin da aka gada daga annabawa da magabata na kware cewa ba sa jin tsoron matsafa ka rike Allah kuma ka daina jin tsoron su yana cikin abin da zai sa ba za su iya taba ka ba wallahi kar ka ji tsoron su kwata kwata haka Allah ya ce mana tun annabi manzon Allah na farko annabi Nuhu alaihi salam haka ya ce wa mutanensa watlu alaihim naba'a nuhin id qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayati Allah فعلى الله توكلت فاجمعوا امركم وشركاءكم يace ku mun taran da ku da ababan shirkan ku duka thumma la yakun amrukum alaykum humma kar ma ku wani boye boye thumma qudu ilayya ku kawo mun hari wala tundiruna kar ku jira ni wala tundiruni kar ku jira ni ku kawo hari ku gani inni tawakkaltu ala allahi rabbi wa rabbikum na dogara ga Allah ba abunda zai same ni kuma ba abunda suka iya masa sai karshe shine Allah ya sa ya ga bayan su don haka duk mai imani ya dogara ga Allah kuma kar ya ji tsoron kowanne boka kar ya ji tsoron kowanne mai samu kar ya ji tsoron waɗanda za su iya zuwa wurin su domin neman ciniki ya ji tsoron Allah ya kiyaye Allah Allah zai kare shi sannan daga cikin rigakafi shine yawan karanta ayoyin Allah da suke zama rigakafi akan sihiri ayatul kursi kullum din nan bayan kowace sallar farilla ayatul kursi kullum din nan kafin ka kwanta karshen suratul baqara ayoyi biyu nan amara rasulu zuwa karshe kafin ka kwanta karanta suratul baqara a cikin gidanka yana sa duk gidanka da yardar Allah ba wanda sihiri zai kama shi ko ka rinka yawan sawa a cassette ko audio ana yawan ji a madadin kada kade karanta kul huwallahu da falaki da nasi bayan kowace sallar farilla da kafin a kwanta duk wannan yana maganin sihiri sannan azkar na safiya da barece bismillahi alladhi la yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim annabi sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda ya karanta sau uku da safe har yamma ba abin da zai same shi duk wanda ya karanta sau uku da yamma har safiya ba abin da zai same shi da yardar Allah karanta a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq sau uku annabi sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda ya karanta a duk inda yake har ya bar gurin ba abin da zai same shi sai alheri idan da safe ne idan da yamma ne duk wannan suna daga cikin wato at-tahsiniyat ko at-tahsinat ash-shar'iyya waɗanda suke kare mutum da yardar Allah
sannan daga ciki akwai daukan mataki na kadangarki na kandagarki yanda koda wani abu ya zo a cikin jikinka akwai wadansu sanadaran da cutar aljini baya iya musu tasiri kamar cin dabinon ajuwa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ci ajuwa guda 7 da safe to a ranar gaba daya har ya wuni sihiri ba zai iya samun sa ba wannan mutumin da yake jin tsoron sihiri kamar yanzu dan siyasa yana takara ya san ana harin sa mai arziki yana gani cewa akwai su suna harin sa yana jin tsoro ko ya fara gani wani abu amma farki to ka bashi wannan ka ce masa ya kula da ayatul kursi da suratul baqara da kul huwallahu da falaki da nasi da kuma waɗannan azkarus sabahi wal masa da muka faɗa sannan kullum da safe ya ci dabinon ajuwa guda 7 kullum ya ci wannan a cikin waɗannan kwanakin ko an turo aljani in yazo jikin sa zai ga jikin sa wato akwai ni immunity da ba zai iya shiga ba balle ya sa masa wata cuta da yardar Allah idan kuma sihirin ya riga ya samu mutum ya riga ya kama shi kaddarar Allah ta hau kansa akwai magani magani nan duka daga alqur'ani ne zuwa abinda sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar ga hanyoyin magani guda hudu hanya ta farko ita ce ta hanyar a karanta kadai mutum zai iya shi da kansa yayin yana iya sa a masa wanda yafi komai girma a cikin wannan wajen maganin sihiri ita ce suratul fatiha a cikin karatun sirrin fatiha in ba ku manta ba mun faɗi wannan wallahi duk sihirin da ya kama mutum malamai suka yi ittifaki duk sihirin da ya kama mutum in aka samu mai tsoron Allah kuma aka dace shi ma wanda aka yi masa yana tsoron Allah an samu dacewa biyu ko mutum ya karanta Fatiha wallahi duk sihirin da yake jikin sa sai ya narke Fatiha kadai a zo a karanta maka a hannunka sai a ce shafa jikinka kai da kanka ko a karanta a shafa maka ana fahimta ko wannan yana ɗaya daga cikin mafi girman maganin sihiri Fatiha sai kuma abu na biyu shine ta hanyar ruqya shine a tofa Fatiha a cikin ruwa amma nan ba fatiha bace kadai da fatiha da kul huwallahu ahad da kul a'udhu birabbil falaq da kul a'udhu birabbin nas da kul ya ayyuhal kafirun sai kuma ayatu ibtali sihir guda uku ayoyin sihiri guda uku da suka zo a cikin alqur'ani na suratul a'raf da na suratul yunus da na suratul taha waɗannan surori idan aka karanta su na suratul a'raf tun daga wa auhayna ila musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma ya'tifun har zuwa rabbi musa wa harun na cikin suratul yunus daga wa qala fir'aunu tuni bi kulli sahirin alim har zuwa wa yuhiqqu allahu alhaqqa bi kalimatihi walau kariha almujrimun na suratul taha tun daga qalu ya musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa har zuwa innama sana'u kaidu sa'id wala yuflihu sa'idu haythu ata a karanta wadannan a tofa a cikin ruwa sai a ba mutum ya sha abin da ake yi a wannan shine wato idan aka karanta a cikin ruwa kawai aka ba mutum ya sha ko aka ba shi ya shafa a jikin sa ko kuma a karanta masa su ta hanyar ruqya ana tofa masa ta hanyar iska mai albarka da yake fitar da iskan Qur'ani yana hura jikin sa wallahi zai warke da izinin Allah ina fata an fahimta sai dai kar ku manta abin nan ya ayyuha nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin wanda za a masa idan mu'mini ne mai tsoron Allah to wallahi sai ya magance shi kowa ya masa sannan hanya ta uku ita ce ta hanyar yin amfani da magunguna da aka saba ko maganin gargajiya akwai waɗansu hayaki da aka sani a wurin masu maganin gargajiya waɗanda ya halatta a yi amfani da su ba tsafi ba ne ba kuma wani abu na tsumbace-tsumbace ba ne da gaske ne aljanu ba sa son warin wannan ganyen sai a baka a ce ka yi hayaki da shi ta hanyar tajriba aka gano wannan duk sihiri kuma aljani ne za a kawo a jikinka a ce ta sa maka abu kaza to in aka zo aka yi ta yin wannan hayakin sai kore shi ji ba zai iya zama a jikinka ba ko ka shaka shi kuma yana ciki sai abun ya kore shi ya fita da karfi shikenan ba zai dawo ba da yardar Allah
an fahimta ana iya samu wannan gurin wanzamai ana iya samu gurin wadansu da Allah ya ba su basira cikin masu maganin gargajiya ana iya samu cikin malamai wadanda suke da sanin ilimin magunguna na addini wannan duka akwai shi wanda za a sha akwai shi wanda za a yi wanka akwai shi wanda za a yi hayaki da sauransu hanya ta hudu ita ce ta hanyar hijama shine qaho ibnul qayyim yake faɗa cewa ɗaya daga cikin sirrin qaho shine idan sihirin da aka yi wa mutum sihiri ne na wani abu da aka tara masa nan ba yawo ya a jikin sa wanda yake jin yana yawo ko aka sa masa wani abu na wani gyambo a jikin sa ya kasa fita an je asibiti ita ba kansa ba ita kuma ba wace ba wani cibo ba kuma an zo an sa sai ba za a gani ba amma shi yana ci a jikin sa to ana yi ta hanyar qaho idan mai qahon ya zo ya sa yayi bismillah ya ja Allah yana iya sa a janye wannan jinin da abun ya makale a cikin sa kuma ya zama mutum ya rabu da shi da yardar Allah hanya ta biyar ita ce hanya ta yin amfani da ganyen magarya ya tabbata a cikin abinda ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma daga magabata na kwarai cewa ana yin magani na maganin sihiri ta hanyar amfani da ganyen magarya ganyen magarya ake nema danye kore sharab sai a ciro shi wato kwaya bakwai idan aka zo sai a sa akan tsakanin duwatsu sai a dandaka sai a sa a cikin ruwa wannan ruwan da aka sa sai a karanta ayatul ruqa da muka faɗa din nan in aka tofa a cikin ruwan wanda akwai wannan bagariyar da aka girgije a ciki to sai a sa mutum ya kamfata ya sha sau uku yana bismillahi ya sha ko lokacin da zai yi ya karanta fatiha ko shi ma ya karanta waɗannan surorin ko duk abin da ya sawaka sai mutum ya kuba sau uku sannan duk lokacin da mutum ya zo da safe sai ya diba daga ciki sai ya shafa duka jikinsa kamar wanka sannan da daddare ya shafa duka jikinsa kamar wanka a wuri mai tsarki ba a cikin banɗaki ba wannan da yardar Allah mutum aka yi masa yayi sau daya aka sake yi sau biyu aka sake yi sau uku da yardar Allah zai warke daga abin da ya same shi na sihiri ana fahimta sannan ana yi kuma ta hanyar ruqya idan an samu malami kwararre akan ruqya wanda ya iya karatu wanda kuma zai zai karanta wa mutum wanda yake tsoron Allah ya karanta masa ta hanyar amfani da waɗannan addu'o'i irin wanda mala'ika Jibrilu ya karanta lokacin da zai yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam ruqya yace bismillah arqiq min kulli shay'in yu'dhik wa min sharri kulli nafsin aw aini hasidin Allahu yashfik sannan kuma ya karanta adhibil ba'sa rabban nas washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaa la yughadiru saqama wannan duka suna daga cikin abubuwan da ake karanta wa mutum a masa ruqya da su kuma da yardar Allah zai warke waɗannan duka abubuwan da kuka ji hanyoyi ne na magani akan sihiri wanda da yardar Allah idan mutum ya riga ya same shi idan aka yi masa za a samu sauki musamman kuma wannan matsalar ta raba mutum da matarsa ko raba masoyi da masoyiyarsa ko kuma attiwala shine nasa wata taso wani alhali ba son sa take ba ko kuma abinda ake ce asarb shine wanda yake so din ya daina so ka ji ka tsani wata kana son ta ta ji ta tsani wani alhali tana son sa ko a tsakanin kishiyoyi da ake yi saboda wani ya tsani wanci kowa ne ya dinka jin maganar wance kadai wanda shine ake ce al'atf ko kuma ya daina jin maganar wance wanda shine ake ce asarf duk wannan waɗannan ayoyin da muka karanta da kuma yin amfani da tsarin wannan na magariyar da kuma hadawa da ayar da muka karanta ta wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki sulaiman da yardar Allah idan ana yi wa mutum magani da su da yardar Allah zai warke kuma zai koma daidai kamar ba shi ba waɗanda suka samu wannan jarabawa Allah ubangije ba su lafiya ya raba su da shi waɗanda kuma ba su fada ciki ba Allah ka kare mu gaba daya Allah ka tsare mana imanin mu da lafiyar mu da nagartar mu Allah ubangije ka raba mu da sharrace-sharracen duniyar nan da dare da rana Allah ka raba mu da sharrin dan adam da aljan dukkan mai sharri Allah ka raba mu da shi kul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati bil 'uqad ومن شر حاسد إذا حسد سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته